PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode. Agaji, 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 agaji. Abdul, Na Usi, waya na ganka a haka ne. wallahi yana cikin matsala, ina cikin mawuyacin hali a rayuwata. A gaskiya kana cikin tsaka mai wuya. Saboda na san ba za ka iya rabuwa da Abida ba. Saboda Allah ya jarabce ka da santa. Gaskiya na san abin da ya haɗa da Abida, kuma ba zan iya rama mata shi ba. To amma abin da Sala ta ma a ƙarshen nan, ba na tunanin cewar za mu ci gaba da mu'amala. Abin da za a yi, ka ba wa kowace hakkinta mana. To ai ka gane, ita fa Abida tana son zama da ni. To amma matsalar guda ɗaya, ita Sala ba ta son ta ganni da kowace ƴa mace a duniya. Kaga zan baka shawara. Ka hana kowace zuwa wajenka. Sai dai kai ka je ka same su. Kaga ba za su haɗu ba kenan. Kai, Usi hakan ma ba mafita ba ce ba. Kawai dai zan yi ƙoƙari na ga an samu mafita, amma akwai matsala. Na agaza masa ya kai ni can ƙasa alƙawarin mashi ya rusa agaji. Na agaza masa ya kai ni can ƙasa alƙawarin mashi ya rusa agaji. Agaji, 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 agaji. Na agaza masa ya kai ni can ƙasa Mumi ai matar ta iya turare sosai. Lokacin ta kaya za ta siyar mana nace mata anya ba zan siya ba bai da kamshi. Ta dinga rantsuwa da kamshi ashe da gaske akwai. Mumi da ba hakin fasa siya. Ya makaranta kake magana na ga miki. Mumi sai nake dama in na karasa gyara gurin ya so sai in tafi. To alhamdulillah. Allah ba da sa Allah ya taimaka. Amin. Idan kika tafi ki da Abdul. Eh. Ki jaddada masa cewa fa za ki ci gaba da makaranta. Bayan an yi auren kuwan Allah da za ki dinga ci da zuwa maka da gidan mu ilimi ya shi rayuwar ɗan adam.
Gaskiya ne momi. Amma ko momi zai ji daɗin wannan magana saboda dama da daɗe yana faɗa min haka. Yanzu kuma a ce na faɗa mar daga bakinki. To ai sai na kowa jin daɗi. To yanzu dai ki sauri kake makara dan Allah. To mai barin ɗauko mayafi na da jakata. Barin ci gaba da yin katrarin wuta ai sauri dan Allah. Na gaza masa ya kai ni can gasa alƙawarin mashi ya rusa a gaji. Ita rayuwa sai da agaji, mi wa junan ma'agaji. Tunziri ya zo, kauce tunziri ya zo, ga tunziri, ga tunziri ya zo. Kai mawaƙi, Ya aka yi? wai me yasa kai kowane irin lokaci? Na ga takalmin da kake ƙoƙarin sawa zai iya hana ka gudu. Na ga kai kuma a cikin kowane lokaci abin da zai sa ka gudu shi kake yi. So, waka ce za ta sa ni gudu ko kuma wani kajiya ce zai sa ni gudu? Kai Allah malam saurara mun kai. Ba wai fa filin cigiya na bude ba ko gidan rediyo ba ne fa. Idan ka ji abin da na gaya ma ka tsira, idan kuma baka ji ba sai mu zuba da kai. Kai hanya ma ba mu isa mu haɗa ba idan ba sai dai ka juya ba Allah ya tsina. Tun da ka yanzu zan fara gargaje ka in ba ma ka juya ba wallahi. Juya in ba ka juya ba idan ban ragargaje ka tun yanzu ba Allah ya. Tunziri sai ka yo kulawa, abinda ka yi ba kyautatawa. Ka aiki yaro ma ko ka aiki kalula shiru daga kai nika. Kai Allah ka mana sutura. Wa alaikum salamu. Asiya ikon Allah. Launi umma. Lafiya kalau. Ya gida ya aiki. Alhamdulillahi. Ashe dai zaki da garin nan. Umma can fa na tsinto ta fa akan hanya fa da cewa ma to wallahi ba za ta zo ba na ce wallahi sai ta biyo ta gaishe ki. Kin gani dai hakan ma da aka yi nagode Allah ya saka da alheri. Nagode Asiya sanni kin ji? Ba komai umma. Insha Allah zan zo ma mu ne in Allah ya yarda. To zan wuce umma dama aike na aka yi. Kin ji ko? Kin ji abin da nake faɗa miki ko umma? To raka ni ko? Raka ki ina. Ai babu inda zan je wallahi. A ban da shiga masallaci da wurura haka. Daga nan har inda za ta zaki kai ta. Saboda yanzu ita ai baƙuwa ce a garin nan ta yiwu ma yanzu wannan canje-canjen da ta zo ta tarar ta je ta bata a gari ba za ta gane wani gun ba. Ke ma dai kya ce To Asiya ki gaida gida. Sannu kin ji ala huta gajiya. Ikon Allah. Shi kenan fa ta dawo ga zara ga wata. Tunziri ya zo, kauce tunziri ya zo, ga tunziri, ga tunziri ya zo. Ya ƙare ba ruwa mabarantana ne kwaskwaro. Ɗan aje shi leta.
kin zo kin damu mutane kawai dukin samun na jiya mu kanki ake ji sai kin cire gilasin da yake idanki za ki fi gani da kyau two eyes ki ganin ganki yawai dukin zo kin damu mutane kanki ake ji wala fara ce ki wala baka ce ki ke kika sani sa ido Na'am na dawo. Na ce ban same ta ba sai dai ɗan an jima in koma. Ikon Allah. To shikenan naji yanzu ki je ɗaki ki ɗauki abincin ki ci. In kika ci abinci ka ƙoshi kin ga zuwa an jima na san za ki samu ƙwarin gwiwar koma ko? Idan kika je kuma in kin je daga can ki biya gidan Safiya. Ki gaya mata ta bada kuɗin adashi na ki kawo mu. To ma Allah dai ya sa ta haɗa ɗin kan in je ta ce babu. Kamar ya ta ce babu kuɗi na ne fa ni na zuba. Ke? Ci min halaɗi na za ta yi? Ai bata isa ba ta sani wallahi. Yawwa, ki biya ki karɓo min kuɗi na. A kan me? Ga abinci ne idan zaka ci. Ka zauna sai faman shaye-shaye kake yi. Wai ku me yasa gaba ɗaya ba a faɗa muku gaskiya ne abinda kuke so shi za ku yi a cikin garin nan? mu ma addu'a muke Allah ya sa mu daina. To Allah ya sa amin. Ke? Tantama kike da addu'ar dare? Ni ko ta zan yi tantama? Ai Allah shi ne yake yin komai. Allah Ubangiji ya sa ka daina. Ayyo. Kinga. Mun je kafa ki da kana. In shaye-shaye ma'agaza musu, makarantu ma'agaza musu, matasa ma'agaza musu, tsofaffi ma'agaza musu. In yara ma'agaza musu, mabarata ma'agaza musu, kowa yana buƙatar agaji. Abida, kai jama'a, kai waɗannan yara ni dai wallahi tallahi. Wai dan Allah Abida ina ke yawo da kwanan abinci haka ne? Ina kika je ne biki zauna kin ci ga abincin ba har yanzu? Ayi haƙuri umma. Haka ne dama ayi haƙuri ko? Ayi haƙuri kullun ke kenan ba da haƙuri. To wallahi Abida ki rinka biyayya ko dan a samu ribar zaman duniya wallahi. Insha Allah umma ai tunda ba ku sallama mu ba insha Allah za mu ga da kyau. In Allah ya yarda to Allah ya albarka Allah sani. Amin. Wanda ki zo ki wuce. Ki tafi. Kin dawo. To umma. Allah kiyaye. Amin. Sai gashi na ji daga can maka, maza ko tsammani
Brother TV. Ku danna subscribe ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode.